mun saura kan aure kai matanka da ke gida baka duba ta boye kai aure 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 yara da yawa ba kai ka duba su karshe yara 15 ka haifa uku sun zama masu shan wi uku suka zama masu satan rago guda masu satan rogo wani ya zama mai shan koke wani ya zama yayi rasta cikin su wani ya sa abin kunni me kenan wanga haihuwa kenan kai ka duba ƴaƴanka su zama iya masu albarka ka karantar da su ka ciyar da su ka shayar da su hasatan diyamace annabi muhammad yace duk wanda ke da diyamace guda uku ya karantar da su ya ciyar da su ya shayar da su ya ilmantar da su suka kwana wuri mai kyau har an ka zo an ka nemi aure har ka aurar da su suka je gidan mazajin su annabi yace kiyama da kai da shi haka da ku tashi gidan aljanna amma duka babu shi sai sa an ka ce iyaye ku ciyar da ƴaƴa mu mu ƴaƴa tarbiya na musulunci mai kyau yaro in yana tafiya a same shi yana da ilimi yau parliament da ake yi a ƙasar nan muna son mu samu ɗiyan musulmai suna parliament malami ne ga alqur'ani ga hadisi ga english ranan juma'a ya hau kan minbari ya karanta ayoyi ya karanta larabci ya kare ya turancin da mutane ga alarabci ga turanci kuma in ya kare kuma yana parliament zaune jama'a musulmai ba mu son haka amma mu kenan sai aure ba mu kula da yaran matan mu diyan mu ba ruwan mu da su makaranta da ake gangan ka ce a kawo kudin makaranta wayo babban magana nayi imani don ni ma na taba karantarwa kaga yara da yawa shaka dan ce kudin kudin wani abu kadan ake bayarwa amma mun dauki manyan manyan kudi muna kaiwa ana biya su in baka bayar ba an kore yaron ka malaman gama sun cika damun mutane malaman gana fitina amma ga sukurun nan an koro yaron ka yanda zaka yi sata da darga kai ban ce kaka biya su kufis ba amma bari dan ka ya fahimci shari'ar musuluncin sa Allah ka sa mu cika da imani iyayu kana da shi kuma ba mu duka ke da kudin ba kowa da irin matsayin sa iyakacin gurgudun wanda Allah ya baka ka bayar a suratul talak aya na 5 mai Allah ya ce لينفق ذو سعة من سعته جماعة دون الله تكيم واندك يدو كودي بري إيالي انك سوچيس وداتا انك نادشي بري ما تنك تتي أبنتي ميكو bari matanka ta sa sutura mai kyau bari matanka ta kwana wuri mai kyau bari matanka in akwai hanya ta shiga mota mai kyau bari matanka da diyanka in suka fito a san lalle kana da shi kaka zama mai rowa kaka zama mai mukumuku da kudi baka son matanka ta san kana da shi in namiji ya fito kasuwa yana boye kudi wai mata ba a bari su gane sirri in sun gane sirri diyan mutane ne ka je ka doko ciyar da ita ka shayar da ita ranan da akwai kudin bari a ci abinci mai kyau in matan ka suna waje sun yabe ka amma waman qudira alaihi rizqu wanda Allah bai baka irin arzikin wane ba falyunfiq mimma atahu Allah ka bayar iyakacin gurgudun abinda Allah ya baka ko yaya namiji zaka fita da safe ajiye kudin abinci ko yaya ajiye kudin abincin nan zai bari matanka ta daraja ka ta mutunta ka amma ka tashi da safe ka je ka zauna station order kana zaune wurin tun da safe shedan bari ce ka zo gida da ka zauno ka wuce gindin masallaci da tarbi kana zaune gindin masallaci da da zai ka zo an tuka ma ka ci da safe ka tashi ka koma station order ka zauna je tin ba makarci ka aza kaya konan ka ja truck ka samu abin da zaka zo ka ciyar da iyalinka kaya kaya je ka aza kaya ka wahala ka dubi iyalinka ka zama mai daraja koda ka je lahira iyanka su zama wani abu a cikin wannan garin shine abin da musulunci ya ce mana ba musulunci ya ba mu ta aure wuwu bane muna haifan yara pur kuma yara mai shekara daya wanda ya girmi dan uwansa shekara daya da rabi na bisa shekara uku haka sai ka gansu kamar diyan agwagwa
ba mu tashi mu yi mu diyan mu tarbiya na musulunci wanda ke da arziki bari gidanka su wadata don Allah in baka da shi iyakacin gurgudo Allah yace in kai hakuri bayan wannan wahalan nan sauki yazo inji Allah subhanahu wataala Allah kai mana sauki ya ya kamata mu gina zuri'an mu cikin musulunci zuri'a ya ya kamata a gina da annabi dan zo yayi kiran ginin musulunci شيء